Jama'ar Bichi ga ɗan takara na ciyaman Ado Abdu ya zo. Ga zaɓin Bichi na matasa mai kishi da ƙwazo. Jama'ar gari da Bichi mutum masammanci a yau ga managarci mu ba shi limanci tafiyar mu ba waigi haka kasa dagi ta ado kujerengi garin Bichi sun bi ka gabas da yamma duka kudu arewa haka na saya sun dauka madu da san barka da zamuwa taka na mai ba shakka faɗo da malaka da ƙauna san ka ila sun ji ka barawa malaka na kyalli ba shakka musira mata ka mu kore dan kuka manar mu albarka wadar da san barka ruwa biyu shuka dan kama wani naka nake bugu waƙar da Ado Abdu ya zo. Ado Abdu ya zo. Faɗa masa Ado Abdu ya zo. Barma tafi mai gotun da ya zo. Ado Abdu ce ne masa gwarzo. Sake faɗa masa mina ta Ado Abdu ya zo. Na can gurin haka Ado Abdu ya zo. Mai kishin jama'a gashi da ƙwazo. Mai kama da zuwa aka ce shi aka aiko. Gana mugunin da gani za ya yi karko. Mai dattijai da matasa muka ɗauko. Da amanar SSG nan na gari na. Aka ebi babba iyaka bura gona. Jigon tafiyawa zai ja da batu. Komanda ne babba yancin muka kwazo. Aikin da kai wawaye suka manta. Tsarin tafiyar baba ku ne kuka yanzu. Ado Abdu jarmai lakabi. Haka madara ko ku gani a yanayi. Aiki zai wa Bichi kun ji baya. Gashi dan amanar MDun magwani. Aji awal mai royal kun ji uba. KSIP kake MD na gari. Kai gida na ruwa babu maka mana da wani. Aji garba Ahmed MD kake bango. Ta Aliyu Isa Aliyu da ɗaya. Kyaure na gabas baba Ado saye ya zo. Umarar baba Ado Umar saye gwarzo. Da uwar mai gida a taya za mu ci kanzo. Ibrahim Halilu ga ɗan Bichi ya zo. Hajji Aliyu ya ɗan sirin ya zo. Da Mustapha Ado ya kasai da ɗaya. Alhaji Balarabe Sa'ad na gaida uba. Kan koye da Bichi tafiya sai da guga. Abdulrashid Ahmad Bichi dauri rike da mu. Alhaji Ado Inuwa shugaban jami'i. Alhaji Ali Waji sannan ka da zare. Alhaji Haruna Ola ka zarce musa. Honorable Musa da raɗan zabin waya. Honorable Munzalma ga ɗan Bichi gwarzo. An takarar mu na kamsala jama'ar Bichi mun. Karan kake ka fasa taro na su sau. Sani Abdu Solari gashi a taro. Sani walfule badu mai ma da ɗaya. Na Allah zai ka same ni sannan ka da kwana. Alhaji Kabiru kyauta jigo na gari. Alhaji Muhammadu Agalawa jigwani. Alhaji Hamisu Saye gaisuwa muka kawo. Abubakar Idrisa ya jinjina muka kawo. Alhaji Jafar Abdullahi da ɗaya. Umar Shamaki Bichi sakon ka da saura. Alhaji ba a gaya masu goje da kaura. A yabba sabuwar Bichi Ado Abdu ya zo.
Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Farko zana sanya makagin komai jalla sarki, wannan da muke yi wa bauta ku ji ƙarshen mataki. Na roƙi dubu na salati ka daɗa gumma aiki, wannan da ka kira habibi bai babban masauki. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Waka ta ciyaman na bici zance za na sako, ga ɗan takarar managartacce shi muka ɗauko. Dr. ADO ABDU na garin bici mai lungu da sako, ku fito kuma zaɓi wakili zai mana ƙarfi. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Ga ɗan Kanawa Muhammad mai waƙar kuna zo, bana gajiya a fagen tsaro baiti ga gwarzo. Dr. ADO ABDU ga zaɓin bici waƙa muka murzo, kuma zaɓi nagartacce da zai aiki da ƙwazo. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Mai kishi da ƙaunar al'umma yaushe muka samu, zaki da kamar ƙarfi a gudu kara abu zomo. Sabuwar bici ita ce amsa tafiyar gadaro mu, ba za ya ki zafin ilahu wahala ya bugun. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Mai yi wa mutane aiki shine ra'ayina, mai san taimakon al'umma zan yi wa yabona, mai ba wa matasa dama ya bar rage zatona, kuma kaɗa mai ƙuri'u daga shine ƙudiri. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Maganar ilimi zai gyara tsari na karatu, makarantun mu za mu ga sauyi komai zai saito. Harkar mata noma take zai ba mu mi'antu, bautar da muke mun daina daɗa za mu wadatu. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Ga dakta fage na karatu gurfa masa baya, tunda asalin da muka yi masa baya mana ƙarya, kuma kyala iyayen hasada mun bar sa a baya. Amsar bici ga dakta aka walka musa. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Karamar hukuma ta bici sako muka kawo, ga ɗan kutsayi ne maganar nan muka dawo. In kun zaɓi dakta ci gaba na ku ya kawo, samun sauƙin wahalar da waɗancan suka kawo. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo. Jama'ar bici ga ɗan takara na ciyaman ADO ABDU ya zo. Ga zaɓin bici na matasa mai kishi da ƙwazo.